cikin mata na yi sa'a da ke zamore rayuwar aure. Kisa hijabi ima gare ki ba za ta yi ba, da kwarzininki ba za ya sa guna ya zubo ba. Ki duba kanki kin ƙara kyau kuma kin zama babba, ko da a hanya marashin da'a ba zai biyo ba. Sufar kamala tana ga hijabi kiyo duba, in kin sako shi ba wanda zai ce kyau ba kiyo ba. Ko tafiyar ki ta nuna tarbiyya ba ta kau ba, tsarin salonki ko maki ba zai kyara ba. Kina da kyawu dan duba fuska yin goma dubi, ki goda Allah kyawun diri na ke ba wani aibi. In ka juya kina tafiya kowa sai ya bi, sai maraɗa shine kaɗai zaki masa girma. Fasaraici kada ke zub da mutuncin kanki, tun da gidanku tarbiyar kirki ce suka baki. Shigar kamala in kika yo ba mai kyamarki, ko da alayi sai dai kwatancen kyan halinki. Na yi sa'a na samu ya mai kyawun hali, mai sa hijabi ba ta biye da kan wani kyalle. Tana da kyawu ga ilimi ba gorin kwali, koyin halinta ba laifi turba ba ta kawo ba. Mai hijabi yau zana turo ai mana bai ko, faɗa wa manya na kya yau ni dai zan aiko. Wagarana dama ita ce nake yin dako, mai hijabi da ke ne zanayi rayuwar aure.